Assalamu alaikum, yau na zo zan buga baitika na Fatima Gimbiya, sannan asalin ta garin Kano a rijiyar lemo take zaune. Fatima ce rabin raina Yusuf zamani, yau na zo zan miki waka, ki bani dama domin na zo in wake. Fatima ce rabin raina a bar kauna. Fatima yar gari kuma yar Najeriya, asalin ta garin Kano a rijiyar lemu take zaune. Ne dai naki Yusuf zamani dan jihar Zandar, ina nan Libya amma ne ma ya fito da ni Fati. An san mene so ba a baya sai da kika shigo raina, Fatima Gimbiya sannan tauraruwa. Fatima Gimbiya ke ce sarauniya, babban roƙo na Fati auren ki kawai abin. Ina roƙon ki Fatima ce mini in turo da manya na hado lefe na gaba ɗaya dangi za su zo. Auren ki kaɗai nake da bukata Fatima Gimbiya, idan har kin guje ni Fatima tabbas san mace, in dai na gani a kai tsaye domin na rasa Gimbiya Fati.